kyalkyali sanda ya fara buɗe ido da rasulullahi ya yi tozali al'ajabin yana da yawa waƙar gaba za ta kawo shi ba sawa murna makali madalla da nisfin ramadan mauludin imam Hassan dan Fatima dan Imam Ali maraba da Alhassan Mujtaba imamu yayi wa Fatima dina baki a anka mai kabari ƴaƴansa 15 maza 8 mata 7 ya bari je matansa ko ba iyaka kasa gari wa gari daga cikin su ko ga gudanar sai da zazzaki shugaba sawa murna makali madalla da nisfin ramadan mauludin imam Hassan dan Fatima dan Imam Ali maraba da Alhassan Mujtaba